واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته dukkan ne yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya sake ba mu wannan damar domin mu ci gaba da karatu cikin littafin al-furqan baina awliya'ir rahman wa awliya'ir shaytan rarrabewa tsakanin waliyai masoyan ar-rahman bi ma'ana masoyan Allah da kuma masoyan shaytan waliyan shaytan idan ba mu manta ba a karatun da ya wuce na mako yau wato yau uku ko ga watan safar hijiran manzo tsira da amince Allah su tabbata gare shi na da shekara 1445 wanda ya zo 1/20 ga watan Agusta shekara 2023 miladiyar aiwar annabi Isa alayhi salatu wassalam insaha wannan darasin mu na nawa ne malam 33 darasi na 33 kai tsaye daga wannan majalisin na masallacin Branson Ham na masallacin NNPC Quarters Senior Wing Area 11 birnin tarayya Abuja tasallutus shayatin على أوليائهم واتو إيكوان دشي دانو سكي دشي أكام وليانسو أكام مسو ويانسو متانان دسكي جبنتان شي دانو تو دوك وان دي جبنتي شي دان شياطين شي دانو تو داسو سامو إيكو أكامسو شي ساما سكاريا چي واسنا تفيا أكام روا ko suna sallah ka ganda duma na sama baya kasa baya sama mutece yana sallah duk wannan mabiyan shedan ne shedan ne yake masu wannan rudanin to shedan yakan samu iko akan su saboda wannan to daga cikin karatutukan da muka yi a baya na wannan mun bi tafsirin ayoyin da suke na suratul shu'ara hal unabbiukum على من تنزل الشياطين شن بزن باكو لاباري غمدا واند شيطانو سكي سوكا اكن سبا تنزل على كل افاك اثيم سنا سوكا ني اكن كووني دك وني افاك سنا سوكا ني اكن دك وني افاك بمعنى كذاب مقريتشي اثيم مي يوان زنبي اتشكن ايوكانسا يلقون السمع سنا جيفا جنسو يعني abinda suke satowa na ji annabi bai yi ba ba shi zai hana mu yi ba to Allah ya kiyashe mu Allah madaukakin sarki ce wa man ya'shu an dhikrir rahman nuqayyid lahu shaytana fa huwa lahu qarin kuma wanda ya makanta wato wanda ya makanta daga me daga barin ambatan ar-rahman ana nufin ambatan ar-rahman shine al-qur'ani ko ba ka bane to duk wanda ya makanta daga barin ambatan ar-rahman shine al-qur'ani Allah yace nuqayyid lahu shaytana to zamu lullube shi da shaytan kun ga irin bala'in da ke samu mutumin da ya bar Qur'ani kenan duk wanda ya bar Qur'ani daga cikin abinda zai same shi shine Allah ya ce nuqayyid lahu shaytana zamu lullube shi da shaytan me wannan shaytan zai zama masa fa huwa lahu qarinun wato shine abokin sa ku duba wanda shedan ya zama abokinsa ai ya tabi to wanda duk ya bar qur'ani duk mutumin da ya bar ambatan ar-rahman bi ma'ana al-qur'ani ya rabu da qur'ani bai karatun qur'ani bai aiki da qur'ani ya bar qur'ani yayi watsi da qur'ani to ba abinda zai same shi illa Allah madaukakin sarki sanya masa shedan wato ya zama shine abokinsa
ka gan ku babu alkhairi tattare da wannan mutumin kenan ashe duk mutumin da ya riko da qur'ani to ku wannan mutumin yana tattare da alkhairai kenan yana tare da alkhairai duk inda ko yake saboda me yana riko yana rike da babbar sababin samun alkhairi ba inda mutum yake samu alkhairin ba cikin qur'ani ba duk wani abu da za a ce da sunan shi alkhairi ne to daga cikin qur'ani ka gano shi duk ko abinda ba alkhairi bane a cikin qur'ani ba zai taba zama alkhairi ba saboda haka wanda ko ya bar ambatan arrahman ya bar alqur'ani to Allah yace nuqayyid lahu wato wanda ya makanta ya rufe idanuwansa ya toshe kunnuwansa ya sanya shamaki a cikin zuciyarsa game da ambatan arrahman alqur'an to Allah yace zamu lullube shi da shedan wato shine abokinsa kafin mu yi tafsirin wannan ayar mala yace wa dhikrur rahman ambatan arrahman huwa dhikru alladhi ba'atha bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine dhikirin nan da aka aiko da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi yace misalin alqur'ani kun fahimci wannan misalin alqur'ani faman lam yu'min bilqur'an saboda haka duk mutumin da bai imani da alqur'ani ba kuma bai gaskata labarin qur'ani ba kuma bai i'tiqadi bai imani da wajibcin umarnin da suke cikin qur'ani ba faqad a'rada anhu to wannan mutumin ya bijire wa qur'ani Allah ya kiyashe mu duk mutumin da faman lam yu'min bil qur'an wa yusaddiq khabaru kuma bai gaskata labarin qur'ani ba wa ya'taqid wujuba amrihi kuma bai i'tiqadi bai imani da wajibcin bin umarnin qur'ani ba to faqad a'rada anhu to wannan mutum ya bijire ma qur'ani ashe mataki na farko mutum yace ma ya kafirce ma qur'ani shi bai yadda da qur'ani ba to yana cikin bijire wa qur'ani mutumin da bai gaskata labarin da ke cikin qur'ani ba Allah ya bada labari game da abin da ya faru na wanda Allah ya kaddara ya faru a can na labarin ghaibi wanda ba mu nan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam baya nan ababan nan suka faru amma Allah ya bashi labari game da waɗannan ababan sai wani ya dauka ya karanta kamar yadda ake samu wasu yanzu nan suna gani su sun kai wani mataki na ilimi sai su ce to qur'ani ya bada labarin ambaliyan da aka yi lokacin annabi Nuhu kuma science ta kasa gano ina wannan abin ya faru babu trace saboda haka su yanzu nan tanda ba su gani ba scientifically saboda haka su sun karyata abin da qur'ani ya faɗa game da annabi Nuhu alaihi salam akwai su cikin ƴaƴan musulmai da yanzu nan wannan guguwar take cin su su ce wai su sun gano akwai kurakurai a cikin qur'ani wanda an kace ma shekarar ta qur'ani bai gama iya karanta bai gama iya hada bakin qur'ani ba amma ya ce maka akwai kurakurai a cikin qur'ani akwai waɗanda suke fassara qur'ani bisa ga san ransu ba su san komai ba ba su da alaka da ilimin qur'ani amma sai su ja ayan qur'ani sai su fassara shi bisa ga san ransu an kace da su ina kuka samu wannan wani ce mun yayi ai ba dole sai wannan wai ba wai ai wasu ne suka fassara saboda haka Allah ya ce Qur'an mubin ne in ka kai kanka cikin daki ka rufe kanka ka fara karatun Qur'an tunda Allah ya ce Qur'ani bayyananne ne baka bukatan ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bayyana maka Qur'ani aka yi ce saboda haka ka rufe kanka duk abin da ka gano na Qur'ani aka yi ki kaga wannan mutun ya kai kan shi ga halaka kenan ko ba haka bane saboda ba zai yiwu ba an motar ka ta lalace kana da manual baka dauki manual ka karanta ba saboda ka iya turanci ba har ka ce ka gano matsalan motar zaka gyara ba ka yadda da cewa akwai baka nake wanda dole sai ka kai masa motarka ko kara kake ji a motarka baka yadda kai ka ce kai ka gano matsalar ba kai in ka dauko manual ka karanta na abinda kake so ka gano da yake damun motarka idan a manual din ka karanto ka bude bonnet ka gano cewa wani abu ne sai ka tambaya nawa ne kudin abu kaza ka ce 300 baka yadda ka je ka saya ba yanzu zaka ce kai kada ka zo kai asaran kudi ba raka nemo baka nake a tabbatar ko wannan abu ne ya lalace amma qur'ani baka yadda wani ya fi ka ilimin qur'ani ba baka yadda wani akwai wadanda Allah ya azurta su da ilimin
gano fikihun da ke cikin Qur'ani ba wai kai ne zaka dauki Qur'ani ka gano abin da ke cikin Qur'ani ba tare da kana da wanda zai karantar da kai Qur'ani ba kaga wannan wauta ne kuma wahami ne kuma asara ne mutum yake jawo kansa duniyarsa da lahirarsa Allah ya yashe mu saboda haka faqad a'rada anhu saboda haka idan mutum ko ya bijire mu Qur'ani to Allah murkakin sarki sai sanya masa shaytani fayaqtarinu bihi to wannan shaytanin da yake sai ya zama yana tarayya da shi a ce mutum yana tarayya da shaytan ai bala'i ya kai bala'i a ce kai kana tarayya da shaytan me yake jawo mutum ya kasance tare da shaytan ko shaytan ya kasance tare da shi to ya bijirewa Qur'ani kun gane Allah murkakin sarki ya ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu Allah ya ce kuma wannan ambato ne dhikrun alqur'ani kenan ambato ne anzalnahu mai albarka mubarakun Allah ya ce ambato ne mai albarka anzalnahu mun saukar da shi ba wanda ya saukar da qur'anin ba Allah barkake sarki ba kun gane anzalnahu Allah ya ce mun saukar da shi bi ma'ana Allah ya saukar da Qur'ani ta aikan mala'ikinsa da yayi ya zo da Qur'ani shine Jibril alayhi salatu wassalam wa man ya'shu an dhikri ar-rahman kuma wanda ya makanta daga barin ambaton ar-rahman qala ash-shaykh Salih al-Fawzan hafizahullah Sheikh Salih al-Fawzan Allah marukakin sarki ya kiyaye shi yace ma'anar aya ma'anar aya da Allah yake cewa mai ya'shu wanda ya makanta ayyata'ama ko ba haka bane wa yataghaful wanda ya zama wato is blind wanda ya makanta kuma ya gafala kuma ya bijire an zikirin rahman daga ambaton ar-rahman yace wal ashu shine fil ayn wannan makanta a ido yake ko ba haka bane shine mutumin da yake da rauni a ganin sa yace amma abinda ake nufi anan shine ashiyul basira a ce wai hankalin mutum ko ba haka bane basirar sa ya makance kaga mutum ya zama kaman wawa kenan ai amal qalb Sheikh Fawzan bin Fawzan yace wanda zuciyar sa ta makance ai za a ce matacciyar zuciya ko a ce zuciyar sa ta makance to abinda ake nufi kenan koda da idanuwan sa nan Allah ya ce ba idanuwa bane suke makancewa ba zukatansu ne ke makancewa saboda sun ki ganin gaskiya ko sun gan gaskiya sun ki yin aiki da gaskiya da Qur'ani ke kira zuwa ga ai duk wanda ana nufin amal qalb makancewar zuciya an kitabillahi azza wa jal daga littafin Allah mutum ya makance ba ruwan shi da littafin Allah ta yaya zuciyar mutum ke makancewa daga littafin Allah ta yaya ta fuskar mutum baya tadabburi a cikin ayoyin Qur'ani ku duba na farko kenan wato waɗannan su ne sabubban da ke kai ga zuciyar mutum ta makance daga Qur'ani shine mutum yana karatun Qur'ani baya tadabburi Allah ya ce afala tadabbaruna alquran walau kana min indi ghayrillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira Allah marukakin sar kathira Allah ya ce shin ba su yi tadabburi bane afala tadabbaruna alquran Jabir zo ka zauna nan Allah ya ce ba za su yi tadabburi ba da cikin Qur'ani ya fala tadabbaruna alquran walau kana min indi ghayrillah wallahi da wannan Qur'anin ya zo ne daga wani Allah ba daga wajen Allah aka saukar da Qur'ani ba Allah ya ce la wajadu fi ikhtilafan kathira da za ku samu sabani da yawa cikin Qur'ani bi ma'ana wannan ayar tana cin karo da wannan ayar wancan na cin karo da wannan za a samu sabani da yawa cikin Qur'ani amma da yake Qur'ani daga wajen Allah murkakin sarki ne babu sabani a cikin Qur'ani a wani wajen Allah murkakin sarki ce afala tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfalaha shin ba za su yi tadabburi bane a cikin Qur'ani
koko an rurrufe zukatansu ne da makullayya wanda babu wajen da za a bude alqur'ani ya shiga ciki a wani wajen Allah marukaki sarki ce law anzalna hadha alqur'an ala jabalin la ra'aytahu khashian mutasaddian min khashyatillah da mun saukar da wannan qur'ani akan wata dutse la ra'aytahu wallahi da kun ga wannan dutsen mutasaddian ko la ra'aytahu khashian mutasaddian da tana nan za ku ga wannan dutsen tana cike da tsoron Allah ta nunnuke min khashyatillah saboda tsoron ubangiji za ta kankantar da kanta ta nunnuke kamar yadda ake nuka gari haka kuma Allah yace za ku gane ta dutse ta zama haka ba dan komai ba min khashyatillah saboda tsoron Allah saboda ta san abin da ke cikin Qur'ani amma mutum ko ya da ce Qur'ani kuma gashi yana ayyukan da Allah ya haramta Allah yace akan dutse jimad non living thing Allah sai yace wa tilkal amfalu wannan su ne misallan da muke bugawa nadribu halin nas nadribu halin nas waɗannan su ne misallan da muke bugawa mutane la'allahum yatafakkarun ko za su yi tafakkuri su yi tunani su yi reflecting akan ayoyin qur'ani saboda haka duk mutumin da ya bar Sheikh Fawzan bin Fawzan yake cewa wato zuciya ta makance daga qur'ani ta fuskar mutum baya tadabburi cikin ayoyin Allah murkake sarki mutum baya yarda da qur'ani wala yakthuru min tilawatihi kuma baya yawaita karatun qur'ani na farko baya tadabburi a cikin ayoyin Allah ya kai ya zauna yayi tunani ya duba abinda Allah murkake sarki yake faɗa a cikin ayoyinsa ya duba fassarorin da aka yi na ayoyin Qur'ani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wanda sahabbai suka isar da sakon fassarar ayoyin Qur'ani mutum ya zauna yayi tafakkuri yayi tadabburi ya duba ayoyin Allah murkake sarki to wanda ya dauki Qur'ani kuma baya tadabburi cikin ayoyin Allah wala yaqbalu alayhi kuma baya yadda da Qur'ani wala yakthuru min tilawati kuma baya yawaita karatun Qur'ani shi daga Ramadan sai Ramadan ba abin da ya hada shi da karatun Qur'ani to Allah ya ce nuqayyid lahu shaytana to zamu lullube shi da shaytan duk wanda ya kasance Allah bai yadda mutum ya watsi da maganar sa ba Qur'ani na Allah ne maganar Allah saboda duk wanda yace ba ruwan shi da maganar Allah Allah yace ba ruwan shi da shishi ba kuma sakamakon da zai biyo baya na abin da yayi na bijirewar maganar Allah Al-Qur'anul Karim shine Allah yace nuqayyid lahu shaytana zamu lullube shi da shaydan fa huwa lahu qarinun wato shine abokin sa هذا كقوله تعالى شك فوزان يچه wannan kamar maganar Allah madaukakin sarki ne da Allah yake cewa wa may yushaqiqir rasula wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla kun gane Allah yace kuma wanda ya saba wa manzo daga bayan shari'a ta bayyana a gare shi bid dalail alquraniyya wal barahin annabawiyya ga barahin shine jam'i na burhan ko shine dalili wanda babu shakka tattare da shi shine burhan dalili wanda babu shakka tattare da shi shine burhan to ga barahin dalail barahin a cikin qur'ani da kuma na annabta cewa annabi annabin Allah ne ga suna a cikin sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to duk mutumin da wannan gaskiyar ta zo masa ayoyin qur'ani ya gansu ga sunan a bayyane ga hadithan annabi sallallahu alaihi wasallam amma wannan mutumin sai ya ce bara ya saba ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bara yayi anidanci yana taurin kai fi ma ja bihi aka Sheikh Nasiru Sa'idi yace
na abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazo da shi kace babu ruwanka kai kana tawaye da abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazo da shi wayattabi' ghayra sabilil mu'minina kuma yabi wani hanyar mu'minai wani hanyar mu'minai bi ma'ana yabi wata hanya da ta sa suke akai ta ya zai mutun yace shi ya imani da qur'ani amma ba ruwan shi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da sunnonin sa ta ya zai mutun yace ya imani cewa an saukarwa da annabi qur'ani ne amma bai yadda ya bawa annabi hakkin ya fassara mana qur'ani ba Allah marukaki sarki yace la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jama'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana Allah ne fa yace Allah ne yace zamu gaya maka mu akan mu ne mu bayyana maka me ake nufi da qur'ani ashe akwai ayoyi ashe qur'ani na bukatan a bayyana ba mujarrad na tilawa ba kawai kuma Allah yace thumma inna alaina bayana bayanin qur'ani akan mu yake to an bayyana ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to tunda ku aka bayyana ma annabi sallallahu alaihi wasallam a tsawon shekara 23 ashe ka gan ba za ka fahimci qur'ani ba sai ka konkwasa kofar sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen fahimtar ayoyin Allah murkake sarki saboda haka sai mutun ya saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi taurin kai game da abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yazo da shi min ba'di ma tabayyana lahu al-huda bayan wato shari'a ta bayyana a gare shi shari'a dalail na al-qur'ani da barahin na nabawiyya dalilai da suke cikin qur'ani da dalilai da suke cikin wato na sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayattabi ghayra sabilil mu'minina kuma yabi wani hanyar mu'minai bi ma'ana me ce hanyar mu'minai shine wasabiluhum huwa tariquhum shine hanyar su da suke kai fi aqaidihim daga cikin abinda suka imani da shi na aqidar su wa a'malihim da ayyukan su duk wanda ya saba ma mu'minai a lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar su wane ne mu'minai a duniya sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to sai ya saba ma ijma'i kenan da abinda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai sai ya saba ma abinda suke kai na aqidar sa yazo da sabuwar abu wanda can da babu shi a cikin addini sahabbai ba su san da shi ba bayan gaskiya kuma ya bayyana gare shi wannan mutumin nuwallihi ma tawalla wannan shi yasa aka kawo ayar saboda Allah marukaki sarki ce nu qayyad lahu shaytana kamar yanda Allah ya ce ni wallahi ma tawalla kun gane Allah ya ce za mu jibintar masa abinda ya jibinta kenan abinda ya dauka na shiri na bata hanyar da ya bi Allah ya ce za mu bar shi akan wannan ni wallahi ma tawalla in shaydan ya bi to shikenan za mu jibintar masa shaydan sai ya zama abokin sa wannan shine nu qayyad lahu shaytana kun gane yanzu sai Allah ya ce za mu lullube shi da shaydan wato shine abokinsa shine nuwallihi ma tawalla ya jibanci shaydan kenan to shike sai a jibintar da shaydan zuwa gare shi sai shaydan ya zama shine mai nuqayyad lahu shaytana kun gane to wannan kuma idan ya kasance aka fa Allah yana nufin natrukuhu wa maqtarahu li nafsihi zamu yi watsi da shi mu rabu da shi da abin da ya zaban makansa na bata ana gaya maka ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ana gaya maka ga alqur'ani ga abin da qur'ani yake kira zuwa ga alqur'ani na kiran mu zuwa ga bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alqur'ani na kiran mu zuwa ga yin amfani da abin da aka zo da shi na sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam kai kace babu ruwanka da qur'ani da sunna kai qur'ani ya wadatar da kai muka ce ba kai imani da qur'ani ba saboda Allah ya ce wanda ya ce yana son Allah
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله سيكون بي النبي صلى الله عليه وسلم كافٍ الله يسوكو كما بين النبي شيني بين سنر النبي محمد صلى الله عليه وسلم سبراك دكم تمندا يهك الله جن وله ما تولى أي نتركه وما اختاره لنفسه دا أبن دي زابا مكان سزام بشي sa'annan kuma zai ci gaba da cikin zamiya kuma ba za mu datar da shi zuwa ga alkhairi ba Allah ya ce ba za mu datar da shi zuwa ga alkhairi ba kun gane wannan Allah ya ce ba za mu datar da shi zuwa ga alkhairi ba li kaunihi ra'al haqq saboda kasancewar sa ya gan gaskiya kuma ya samu ilimi game da gaskiyar ba wai ganin gaskiyar kadai ba a ya samu ilimi game da gaskiya sannan sai ya watsi da gaskiyar ku duba ya san gaskiya ya yi ilimi game da gaskiya sai ya watsi da gaskiyar dan sai ya ce shi ba ruwan shi da qur'ani ba ruwan shi da hadisi ba ruwan shi da sunna shi ga abin da zai bi kun fahimci wannan to Allah ya ce za mu bar shi akan abin da ya zaba kuma sakamakon wannan mutumin da yace ya bar hadisi ko ya bar abin da qur'ani yazo da shi ba ruwan shi da qur'ani ko kuma ba ruwan shi da hadisi sunnar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam to sakamakon abin da Allah zai masa shine za a bar shi ya dawama a cikin batarsa yana mai wahami bai gane gaskiya yana cikin rudani kuma a ƙara masa batan da yake akan batan da yake ciki saboda ya gan gaskiya yake bin aiki yakin aiki da gaskiya ai kamar da Allah madaukakin sarki ya ce wa idh qala musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaghu azagha Allah qulubahum wallahu la yahdi alqawma alfasiqin Allah madaukakin sarki ya ce kuma a lokacin da Musa bi ma'ana nan Musa alayhi salam a lokacin da Musa ya ce wa mutanansa lima tu'dhunani ya mutane na ya ce ya qaumi lima tu'dhunani ya mutane na saboda me kuke cutar da ni wato cuta ta kai cuta ar annabin Allah na tambaye mutanansa ya qaumi lima tu'dhunani ashe kai da kace zaka karantar da tauhidi me yasa za kai kuka an cutar da kai ai dole ne wannan sunna ce da Allah ya tsara abun duk wanda yace zai karantar da tauhidi kira mutane zuwa ga bautawa Allah shi kadai to mutane ko za su declaring yaki da shi za su ci gaba da cutar da shi da bakunan su da arsunan su wasu arya kai ga su kai hannu ga wajen cutar da shi duk hanyar da za su bi na wajen su cutar da mai kira zuwa ga Allah sai sun yi saboda haka sun yi wa annabawan Allah annabi Musa alayhi salam Allah ya ce wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullah alhali ku lalle kun sani cewa lalle ni manzon Allah ne ta'lamuna anni cewa lalle ni rasulullah manzon Allah ne ilaikum zuwa gare ku tambaya yake musu falamma zagu kun ga shine me wa mai ya'shu an dhikrir rahman nuqayyid lahu shaytana wa lahu fa huwa lahu qarinun wannan shine kuma me shine irin wancan wa mai yushaqiqu nuwalli ma tawalla to anan falamma zagu azaga Allahu qulubahum to a lokacin da suka karkace daga gaskiya falamma zagu azaga Allahu qulubahum Allah ya karkatar da zukatansu daga gaskiya su ma ba shikenan ba ka gan ba Allah bane ya karkatar da zukatansu su ne da suka karkata sai Allah ya bar su a cikin wannan abin da suka yi shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce zalika bi anna Allah لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم أن يا كسانشي نسبنا الله شمارك كسركي لم يكن الله بكسانشي يغير نعمة ينا تشنج وتنعمة أنعمها على قوم وند ينعمة وسمتان دشيبا حتى يغيروا ما بأنفسهم
حتى يغيروا ما بأنفسهم والله حرسي سن چنجا أبندا سكي كي دكنسو لو كتن شيني فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم يا هند سكا كركتا سي الله يكركتا دزكا تنسو كما والله لا يهدي القوم الفاسقين كما الله بايا شريا دمتاني فاسقي wannan kuma yana kama akwai ire-iren su a cikin Qur'ani wannan kuma shine Allah marokakin sarki yake cewa wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun Allah yace kuma muna jujjuya zukatan su da gannan su kuduba wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum كما لم يؤمنوا به أول مرة الله يقول كما منا ججو يزكا تنسو دقن ننسو كما يد بسي إيماني لشيبا أفركو كشن فركو سن كافر چي ألوكا چندمي فركون لوكا چي دا أكزو مسودا كيرازو أغا توهيدي ونذرهم في طغيانهم يعمهون كما منا برنسو أچكين uta warsu suna aimuwa kun gani me yasa Allah yace muna bar su a cikin muna barin su a cikin kutsawar su suna aimuwa saboda me kama lam yu'minu bihi awwal marratin kaga su suka fara falamma zaghu azagha Allahu qulubahum nuwallihi ma tawalla نقيد له شيطانا فهو له قرين دك سوني غباكي ديا كون غاني دك سوني غباكي ديا اكا كما الله مروكين سركي يچي وقيدنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين ايديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في امم قد خلت من قبلهم من الجن والانس انهم كانوا خاسرين Allah yace wa qayyadna sai muka wato muka yi assigning ko sai muka sanya sallatar da mabiya a gare su qurana fa zayyanu lahum suka kawata musu abinda ke a gaban su da abinda ke a bayan su Allah yace kuma kalmar azaba ta wajaba a kansu a cikin wasu al'ummomi da suka shude a gabanin su daga aljanu da mutane Allah ya ce innahum kanu khasirin lalle su sun kasance masu hasara saboda me saboda abinda suka kasance suna yi na juya baya ga ambaton Allah madaukakin sarki bi ma'ana Sheikh Fawzan bin Fawzan ya ce ma'anar wannan shine anna man a'rada an kitabillah cewa duk mutumin da ya bijire wa littafin Allah baya karatun Qur'ani bai imani da Qur'ani ba baya tilawar Qur'ani baya hukunci da Qur'ani yana karyata Qur'ani duk mutumin da baya sauraron karatun Qur'ani sunna sun daga cikin sunnoni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko sauraron Qur'ani ba wai ka karanta ba ma ka saurari Qur'ani wani ka ce ya karanta maka Qur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam kan kira sahabbai kamar Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Mas'ud kun gane Ka'b ibn Malik suna karatu Annabi yana sauraron karatun su aka kuma an samu daga cikin magabata kakan Ibn Taymiya na Majduddin ko kakan Ibn Taymiya shine bayan gida an zai shiga daga cikin bayansa sai sa wani yana karatun Qur'ani saboda bai yadda ya badda wannan lokacin ba ai ba cikin bayan gida ya kawo Qur'anin ba daga waje yake karanta kunnan sa kuma na jin magana daga waje ku duba yanda mutanen nan suke amfani da lokutan da Allah barkake sarki ya ba su kun gane saboda haka Sheikh Fawzan bin Fawzan hafizahullah sai yake cewa anna man a'rada an kitabillahi duk mutumin da ya bijirewa littafin Allah bi ma'ana baya karatun Qur'ani
bai imani da Qur'ani ba ko ya imani da sashen Qur'ani ya karyata sashe ko labaran da suke cikin Qur'ani ya karyata ya ce ta yaya an ce an yi ambaliya lokacin annabi Nuhu kuma science har yau bata gano inda aka yi ambaliya ba ko kaza ba trace scientifically saboda haka ba mu yi imani da aka ba an ce kaza ya karyata labaran da aka bada a cikin Qur'ani min akhbaril ghuyubil madiya wal mustaqbaliya na labaran ababan da suka wuce a can da abin da zai faru ranar tashin kiyama da Allah madaukaki sarki yake gaya mana na abin da zai faru a ranar tashin kiyama sai mutum ya ƙaryata wa an hidayatillah wanda ya bijirewa daga shari'ar Allah madaukaki sarki ana cewa ga abin da Allah ya ce ayi wa hadainahu najdai falaqata hamal aqaba وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة والله لو كتشم وكيتش كيان زنان انجيليا غا حنيانا نشقاقنا الجنة حنيانا سامن دكنا الخير وما أدراك ما العقبة الله يتشم يزي سندك أبن داك يتشم العقبة the steep path hanyar da take da wato take da me yake ce ma steep hawa wanda yake da wuya the steep path Allah ya ce ba za ga wa ma adraka mal aqaba kuma wata ita ce hanyar da fa mu ce yake samu shiga aljanna sai Allah ya ce faqraka ba shine free of neck yanta wuya shine ka yanta bayi kana so ka shiga aljanna aw it'amun fi yawmin dhi masghaba ko kuma ka ciyar da mutane a ranan da ake tsananin yunwa gashi ne muna cike a Najeriya a lokacin da ake tsananin yunwa ka fitar da abinci ka ba wa mutane abinci ka ba su taimako na kuɗi ka ba su abinci da za su ci aw it'amun fi yawmin ba ko da ba ciyarwa na kowane irin rana ba ka ciyar da mutane a lokacin da ake extreme hunger mutane na cikin yunwa aw it'amun fi yawmin dhi masghaba Allah yace yatiman dha maqraba wane ne zaka ciyar gashi nan yatim ne maraya dha maqraba ya ala abubuwa guda uku gashi maraya gashi fakir aka Sheikh Nasir Said yake cewa gashi maraya ne saboda zaka ciyar da mai kudi ne talaka ne to tunda Allah yace yatiman dha maqraba makusanci gashi maraya gashi talaka gashi kuma dan uwanka ne aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba ko kuma wanda yake miskini talaka bashi da abinci da zai ci dha matraba kun ga cleaving in dust wanda tsananin talaucin sa kamar yana cikin wato yana cikin ƙasa yana cikin yashi turab ko to wannan lokacin shine na ciyar da mutane ku taimaka ma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi kana samun cin abinci a gidanka gode ma Allah wani zai gaya maka tun da safi ba abin da zai ci a gidan shi da shi da iyalansa kuma haka rayuwar yake kuma gobe ma bai san da zai samu ba sai in Allah ya bashi kai ko sto ɗinka kana da abinci sai ka gode ma Allah madaukaki sarki to wanda kake da shi ka bada daga ciki ka ba wani Allah zai ƙara maka aw it'amun fi yawmin dhi masghaba shi yasa ciyarwa kun gane shi da shirya na Qur'ani Qur'ani ya shiryar da mu mu ciyar da mutane a taimaka ma talakawa Allah ya ce wa yut'imuna at'ama an gidan aljanna fa kenan cikin ayyukan su a duniya shine me wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira wa yut'imuna at'am suna ciyar da abinci ala hubbihi akan san hubbihi akan san wannan abincin ko kuma akan son Allah murkaci sarki kana son abun amma kana ciyar da shi ka rabu da shi domin Allah lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu
miskinan suna ciyar da miskin talaka wa yatiman da kuma me wanda yake maraya da kuma me wanda yake me the captive wa asira kuma sai su ce innama nut'imukum ka kwanta sai su ce innama nut'imukum liwajhi Allah kaga ba dan ayaba musu suke ciyarwa ba sai su ce wallahi innama kadai abin da yasa muke ciyar da ku liwajhi Allah sabar fuskar Allah Allah yana da fuska kama yaliqu bi jalalihi wa 'azamatihi suna ciyarwa ne domin niman fuskar Allah madaukakin sarki domin fuskar Allah انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا مو با ما وني سان كو سي مون غودي با ما سان جزاء كو سي زاكو ساكن كا مانا دان الخيرن دا موكا يي موكو كوما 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 كا بيو مون دا تشيوا نا غودي اما كاي كوما دا اكا باوا اكاي ماكا الخيري تو كاي كوما شريعه تا لزمچي كا كا غودي مو وندا يي ماكا تاندا ان تشي وندا باي غودي مو متاري با زي غودي مو الله با اما كاي كوما دا كاتشير kada ka zauna kana jira a gode maka kai ko da aka ciyar ka gode ku duba balance na musulunci ku fahimci wannan to wannan gara basa daga duk mutumin da Allah murkake sarki buda mashi to ya taimaka ma marasa galihu saboda duk mutumin da ya bijirewa littafin Allah da kuma shiriyar Allah fa inna Allah azza wa jal to lalle ya sani cewa Allah murkakin sarki zai masa uquba ta fuskar makantar da basirarsa shine kawai in kaga zaka gan wani wallahi gashi nan mutun ya cika mutun amma yana fadin maganganu saboda bata ta kai bata sai ka ta mamaki zaka tabbatar shari'a na nan Allah murkakin sarki ne to shi ya jawo kansa haka ya bijirewa qur'ani ya bijirewa abinda qur'ani ke kira ga to shikenan sai Allah ya masa uquba saboda wannan bijirewa qur'ani shi yasa duk wanda bai jin qur'ani wanda bai so a sanya qur'ani wanda bai karatun qur'ani bai jin qur'ani bai tadabburi bai sanya aiki da qur'ani zaka ga wannan mutumin shi yafi kowa kusa da bata akan bata yake ko da yaushe malan yace Allah kuma zai masa uquba biqurana isu Allah sai ya bashi abokanan banza kun ga daga cikin saka uquba fa kenan ba daga kin qur'ani to bala'i ya zo mu mutun kenan sai ya gan kanshi tsakiyan in iska ya rabu da qur'ani to abinda zai same shi a rayuwa na farko zai rasa basiran sa saboda duk wanda bai yarda da qur'ani ba bai aiki da qur'ani zaka gani yafi kowa jahilci ko da yana ganin shi mai ilimi ne to Allah ba zai kyale shi anan ba to Allah zai masa uquba bi qurana isu Allah zai masa uquba da mai abota abotan banza mutanen banza min shayatinil insi wal jin daga cikin shedanun mutane da aljanni daga cikin shedanun mutane da aljanin alladhina yusarrifunahu anil haqq alladhina yusarrifunahu anil haqq wadanda suke juyar da shi daga gaskiya sai kaga mutum ya shiga wani WhatsApp group ko ba haka bane ko wani club haka ko club house ake cewa sai ga kawai shi da kanshi sai ga shi da kanshi ya ji kawai saboda ya rabu da qur'ani wai shi ba zai yi amfani da abinda annabi ya faɗa game da qur'ani ba wallahi sai Allah ya masa uquba sai ya samu kanshi tsakiyan in iska sai ka gan shedanu daga cikin mutane da aljani waɗanda za su ci gaba da juyar da shi daga gaskiya kullun ya shiga club house din na akai presentation to zai dada batane daga cikin addinin musulunci zai nisanta daga gaskiya duk sanda aka yi posting a WhatsApp group din da yaje sa kanshi a ciki saboda ya rabu da Qur'ani ya rabu da bin gaskiya ya rabu da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya hada shi da iska to zaka gan kullun suna sa mai shubuwa akwai matsala a Qur'ani akwai matsala a sunna akwai kaza every second aka yi posting a group din sai kaga yana dada batar da shi ne wallahi wannan shine bala'i
da duk mutumin da ya bar gaskiya wallahi akwai cikin yaran mu da kannan mu wadanda suka kai kansu ga wannan bala'in wai mutum yazo ya zauna ya ce ba ruwan shi da Qur'ani sai ka ga su wane ne abokanansa sai ka ga mutanen banza wadanda suke karfafa shi akan rabuwa da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam din ko Qur'ani kun gane to wannan yana cikin ukubar da Allah yake ma mutum in ya bar wannan wannan shine maganar da Sheikh Fauzan bin Fauzan ya faɗa game da wannan ayar haka kuma da Allah yace wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu kuma wannan ambato ne mai albarka mun saukar da shi mai ake nufi alquran ambato ne mai albarka mun saukar da shi Allah yana nufin alqurani kun ga mutumin da ko shedan ya zama wannan din sa ga daga cikin ayoyi Allah yace alam tara anna arsalna ash-shayatin 'ala al-kafirin ta'uzzuhum azza Allah yace baku gani bane shin baka gani ba alam tara shin baka gani bane alam tara anna arsalna ash-shayatin 'ala al-kafirin ta'uzzuhum azza shin baka gani bane cewa mun saki shedanu arsalna Allah yace mun sake su kamar yadda aka yi sako awaki mun saki shedanu akan wa alal kafirina akan kafirai ta uzzuhum azza suna shushuta su zuwa ga zunubi shushutawa suna ingiza su ku saba ma Allah kun gane ta uzzuhum azza azza kun gane magana na to aka Allah yana sallata musu kun ga karkashin wannan babin kenan ko tasalluto na shaytan to Allah murukakin sarki yana sallada ma duk mutumin da bai dogara ga Allah ba bai walam yatamassaku bihablillahi alquran kuma ba sa riko da habl igiyar Allah alqurani bal ashraku bihi kai sai suka mai shirka da Allah murukakin sarki suka fara jibintan makiyar Allah waɗanda suka munana musu gaskiya suka nuna musu gaskiya ba gaskiya ba ce ƙarya ita ce gaskiya sai san ata san ƙarya shiga cikin zukatarsu sai suke obbasa suke kokari akan wannan ƙaryan da suka shigar da shi cikin zukatarsu to waɗannan mutanen Allah sai sanya shaydan su sama Allah ya sako musu shaydanu suna shushuta su zuwa ga zunubi shushutawa Allah murkake sarki ya kiyashe mu wa qala ta'ala ibnu taymiya yana cewa aya na gaba Allah murkake sarki yana cewa wa man a'rada an dhikri فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى Allah yace wa man kuma wanda ya bijire daga ambatona bi ma'ana alqur'ani fa inna lahu ma'ishatan danka to lalle ne rayuwa mai kunci ta tabbata a gare shi Allah yace ta tabbata a gare shi shi yasa duk yanda mutum ya kai ga kudi a duniya duk yanda mutum ya kai ga yin karatu yana da professor yana da kaza ya zama professor yana da takarda kaza yana da shaida kaza duk yanda ya kai ga yawon duniya duk yanda ya kai ga iya magana wallahi idan ya bijirewa qur'ani wannan mutumin yana cikin kunci shi yasa zaka ga irayen su zo su suicide kaga mutum ya kai shine yake rubuce rubuce akan yanda mutum zai zama happy a duniya amma shi kuma daga karshe ya kashe kanshi saboda depression ba qur'ani malam ba qur'ani shi yasa duk yanda kaga wanda ya bijire ma qur'ani a agigice yake yana nan ya rude koda kana gani kamar yana jin dadin rayuwa kai da ka san qur'ani kana ganin shi kasa akwai matsala rayuwarsa ba ƙarya bace kana ganin wanda ya rabu da Qur'ani kasan akwai matsala a rayuwarsa ba sai yayi magana ba kasan akwai matsala a rayuwarsa ko yafi kowa kudi kuwa
akwai matsala a rayuwarsa, babu natsuwa, babu jin daɗi, babu kwanciyar hankali saboda baka saka karaita maganar Allah ba. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Kuntatacciyar rayuwa ta tabbata a gare shi. Allah kuma ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma muna tayar da shi a ranar kiyama yana makaho. Shek Muhammad bin Salih, kun san Laraba na Makka suna sabar Annabi Salih Balarabe ne ko suna son suna Salih, kun ga Salih Fawzan ko. Shek Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah yana cewa inna kulla man a'rada an dhikrillahi, lallai duk mutumin da ya bijiri wa ambatan Allah bi ma'ana al-Qur'an, وهذا يشمل الإعراض عن ذكره الذي هو القرآن والوحي الذي أنزله على أنبيائه ورسله. يتشي وانا يا جمع دك أبند الله مروك كنسركي ذكري نا الله أنبتن الله يا جمع دك أبند الله مروك كنسركي يسوكر ندك تشكين قرآني دا وحي وانا الله يسوكر وأنبا وانسا دا أمنزل ننسا. ويشمل الذكر الذي هو ذكر الله تعالى بالقلب, كما ينا كنشدا وانا حروا يو انا نفن حتى ارذكري شين انبتن الله اتكن زوچه متن متن ينا تناوار الله مروك كساركي كاجي سابا ما الله سيكو تناوكوي الله سيكو برسا وانا شين انبتن الله ambatan Allah da gaske, kaje za kai abin da yake haramu sai ka tuna Allah ya haramta kuma Allah yana gani ka sai ka bar wannan abu, wannan shine hakikanin ambatan Allah. Da kuma wanda mutun zai yi akan harshen sa, kun fahimci wannan, wa bil lisan shine yake cewa da wanda mutun zai yi akan harshen sa yana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, yana la ilaha illa Allah, yana hasbunallahu wa ni'mal wakeel, yana waɗannan la hawla wala quwwata illa billah, yana ambatan waɗannan ababan, wa bil jawarih da kuma gabobin jikinsa. Ya tashi yana sallah ko ba haka bane, ya tashi yana manasik na aikin hajji da gabobin. Fa man a'rada an hadha, to duk wanda ya bijire daga waɗannan ababan, wa hadha fa innahu yu'aqabu bi hadhihi al-uquba al-azima, to za a masa uquba da wannan babbar uquba. Mecece uqubar? Fa inna lahu ma'ishatan danka, to shine yana ta tabbata gare shi cewa zai samu kuntatacciyar rayuwa. Kunci yana cikin kunci ko da yaushe, kowa na cikin kwanciyar hankali saboda ya rike Qur'ani, sun rike Qur'ani, shi ko da ya bijire wa Qur'ani yana cikin tashin hankali ko da ya fi su kuɗi kuwa. Kun fahimci wannan, wa hadhihi al-ma'isha ad-dank qila inna al-murada, ce wannan kuntatacciyar rayuwa wa rayuwar, wasu suka ce abinda ake nufi da haka shine tadhiqul qabr alayhi ba'da mautihi, wanda kabari za ta matse shi ba'da mautihi, bayan mutuwarsa, yani ba'da mautihi, bayan mutuwarsa aka binne shi, wato kabarinsa ta danne shi. Wannan shine kuntatacciyar da ake nufi daga cikin fassarar da wasu malamai suka bada kenan. Wasu kuma suka ce innal murada biha ma huwa ammu wa hatta wa in baqiya fi dunyahu fa innahu la yakunu, wato yace wannan ya, wasu suka ce ya fi kawai a ce a cikin kabarinsa, har a cikin duniyarsa in yana rayuwa, wato zuciyarsa ba za ta zama buɗaɗɗiya ba, cikin kunci zuciyarsa, kun gane magana na, kuma ba zai samu natsuwa a cikin zuciyarsa ba. Wa dhalika li annahu la aish an'am wa la atyab min aish man amana billahi, yace saboda me yasa mutumin nan ba zai samu rayuwa mai daɗi ba, zuciyarsa a tsoke ko da yaushe, cikin tashin hankali, babu natsuwa, saboda babu rayuwar da yafi daɗi, babu rayuwar da yafi natsuwa, babu rayuwar da tafi samun ni'ima kamar rayuwar wanda ya imani da Allah kuma ya aikin alkhairi. Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.